So Halitta ne, ai wasu na faɗi zance ne, ni da na gamsuwa, kece cikar muradi mai hana nutsuwa. Faɗi zance ne ni da na gamsuwa, kece cikar muradi mai hana nutsuwa. Na faɗa na ƙara inda ya kanki ne ni ba ni da nutsuwa. Matankwacin soyayyar ki gare ni yau ta zan mini garkuwa. Kin zamo haske mai haskake duhu, ki cire duk damuwa. Kin sani zafin so ke iya saka kwakwalwa ta gaza nutsuwa. Dubi fuskata hawaye yana zuba, ki cire na damuwa. Akan ki na gaza komai, har ma wukaci an ka kirana. Akan ki na daina komai, gidan ku shine gurin zuwana. Akan ki zan iya komai domin ya zamo farin ciki na. Akan ki na bar gida badan ba za na gaida iyayena. Akan hace na bar ki wallahi zan farar da tunani na yau abun da zuciya za ta bar ni in shiga gangin kimuwa. Abinda zan yi tambaya, shin menene yasa kike guduna? Idan na gano kina guduna, sai in tsaya in kalli kaina, me aibuna? Na sani zuciya take kadai ta nuna. Almajiri yana bara, na zo a gare ki bani kauna. Me jimirin wurin zuwa, ko yaushe bashi tafiyar gaggawa. Kaza fara da yaya, Allah ke tsare mata. Ba wanda babu tambaya, babu ya yake bata. Aike ne na zuciya, baki shi ya ambata. Sai ki yadda da dukkanin bukatuna, sai kin so ni zaki mun gata. Cika makon halittata, sai kin so ni zana zan mai kawa. Ki so ni kar da ki bar ni iya. Kin ga zafin so har ya saka fuska ta muliya. Gangar jiki ce ke magana, hankali akan ki ya bar ni iya. Na zamo majanuna, ke lalace a wannan karni. Na zaman cogula, daure ki tallafe ni ki zammi ni goguwa. Miki Mix.